ka so dukan mai ƙaunarka. Kin guje ni ma zan barki. Da ya yi shige mun raina lokacin haduwar farko ganin ki ne kin tashan kaina. Kin zo da kalaman ƙarya kina ta rura min kunne na, ga kalamai mai taushi ki za dukan tsarin ra'ayina. Ta ce da ni ya habibi na ka zamo sashi na jikina, kai ne bugullin fashi na, da kai kaɗai zan zauna. Na yi alƙawarin aure in babu kai ni sai kabari na. Ta gina kuma na faɗa ma yaudari ba zai dace ba. Wai ashe zancen ƙarya ne burinta dai ta gani na a rana. Ta gujen kuma ta bar ni a lokacin ni ban yi zato ba. Shi da su kwai zafi har zuciyata na kuna. Sha wuya sosai na sa a duniya ba zan warke ba. Dukan jikina yayi zafi wuta ta soyayya sale. To ki ni ma ban san ki tun da su ai ba dole. Zan cire ki cikin raina zuciyata ko ta kulle. So da kai mun kara ka bar ni ma in huta. Yar kunama ce na ɗauko ashe sai ta mini illa. Ban ganin kyawo na maciji tun da baya tsoron Allah. Ta sare ni kaɗan ta taɓa ni na riga na ce Allah. Yankan baya mai zafi wanda ka yarda da shi ya guje ka. Faɗi rabo garan ba zai kubucewa. Kin sani batun kurma tun fari ma ban gane ba. Inna mata batun aure sai ta ce mini ba yau ba. Su mai kamannin ɗan tsuntsu ka ganye can kuma gobe sauya. Itaciyar su mai ɗaci so ashe bai san sabo ba. Ya sa dukan rai yayi ɗaci so ashe bai san sabo ba. Ina cikin yanayin kunci so ashe bai san sabo ba. Na kasa ci balle bacci san ta tabbas ya mini illa. Yau a sune ban kwana so ashe bai san sabo ba. Zan tattare yan kayana so ashe bai san sabo ba. Sabida su bai mun kara ba so ashe bai san sabo ba. Yaudari a fagen kauna ka baya sosai ya ci amana.